ba shine jama'ar suke so ba. Misali, abinda musulmin Najeriya da kiristocin Najeriya da maguzawan Najeriya da jaki da doki da kowa na Najeriya yake bukata shine ya samu yanayi mai kyau game da kula da lafiyar shi. Wannan shine abinda al'umma ƙasar suke so kuma shi suke bukata. Amma sai 'yan demokuraɗiyya suka ƙaƙaba wa mutane allurar rigakafi wadda ita ce mutane ba sa so. Aka hana mutane masu mutuwa magani, masu ciwon kai, masu amai da gudawa, masu zazzabi, masu jante, aka hana su magani. Sai aka zo ana tirsasa musu wata allura ta wata cuta wadda ana da yaƙinin ba ta faru ba. Wannan na daga cikin ainihin wato makircin da demokuraɗiyya ta ainihin bayyana akan cewa da suke a yi wa mutane abin da suke so ƙarya ne. Sai abin da 'yan demokuraɗiyya azzalumai suke so shine ake wa mutane, ba abin da jama'a suke so ba. Jama'a ne suke buƙatar a yi musu titina, sai a je a tara maƙudan kuɗi miliyoyi ko biliyoyi, sai a je sai a yi filin wasan ƙwallo, a halin titi suke buƙata. Abin da jama'a suke so shine me, a samar musu da ruwa wanda za su sha. Waɗannan kuɗin sai a karkatar da su, sai a tafi gayyato wasu 'yan mata waɗanda za su zo su bayyana tsiraicinsu da al'aurarsu domin nuna ainihin wato wacce ce tafi kyau, wacce ce tafi iya karuwanci da rangwada da sunan sarauniyar kyau. Waɗannan al'amuran sai suka tabbatar mana gaban nan da ake magana akan cewa a yi wa mutanen ƙasa yadda suke so, wannan ma ƙarya ce. Kenan ƙarya suke da cewa mutane ake zaɓa waɗanda jama'a suke so, ƙarya ne. Mafi yawancin waɗanda ke kan mulkin demokuraɗiyya a yanzu, tun daga matsayin shugaban ƙasa da gwamnonin ƙasar nan da waɗanda suke kwamishinoni ne da ministoci da waɗanda suke shugabannin ƙananan hukumomi da 'yan majalisun dokoki da na tarayya, kashi 99 nasu al'umma ƙasar nan ba sa ƙaunarsu, an ƙaƙaba musu su a dole ne. Wannan yana daga ƙarya da kuma yaudarar da demokuraɗiyya ta akan cewa al'umma su zaɓi wanda suke so. Sannan waɗannan mutane da aka ƙaƙaba su a bisa dole, waɗanda suka ƙaƙaba su sun ƙaƙaba su ne don su biya musu wasu buƙatu, sakamakon haka ba sa biyan buƙatun jama'ar. Don haka kenan ƙarya demokuraɗiyya ce da ta ce gwamnati ce ko tsari ne na gudanar da al'umma a bisa yadda jama'a suke so. Mutum nawa ne aka kakaba wa jama'a yau su yi tazarce akan jama'ar ba sa son su. Tsarin mulkin kasar bai ba da damar wannan tazarcen ba, sai a ce a je a saurari mai jama'a suke so, sai a je a saurari mai jama'a suke so, sai jama'a su ce ba su yadda ya yi tazarcen ba. Duk da haka sai a karya wani tsari na demokuraɗiyyar da ake kirari da cewa democracy is the rule of law, wai demokuraɗiyya ita ce aiki da doka. Sai a je a karya dokar, a karya constitution din, a wulakantar da mutanen da aka tara aka ce a zo a yi tinki su fito ɗanyinsu su shiga layi, shin suna so a yi tazarcen ko ba su so. Kashi 95 ɗinsu su nuna ba sa so, kashi 5 waɗanda aka ɗauki kwangilarsu su ne za su nuna suna so. Ƙarshe sai a koma sai a rinjayar da jama'a akan abin da ba sa so. Idan jama'a suka yi gajan haƙuri, an ci mutuncinsu, tunda an san za a yi musu kama karya, me yasa ba a yi musu tun farko ba? Sun wuni a rana, sun sha wahala, in suka fito za su yi zanga-zangar nuna rashin goyon bayan cin mutuncin da wulakanta ra'ayinsu da suka yi, sai a bubbuga musu tiya gas a kashe da yawa daga cikinsu. Jama'a, wannan ita ce demokuraɗiyya. Don haka ƙarya 'yan demokuraɗiyya suke da suka ce mulki ne ga jama'a, na jama'a, sadda jama'a suke so, yadda jama'a suke so, a yi musu abin da suke so. Sannan cikamakin ƙaryar ita ce cewa democracy is the rule of law, demokuraɗiyya aiki ne da doka. Mun ga cewa ba a taɓa yi wa doka karan tsaye ba irin lokacin mulkin demokuraɗiyya. Ma'anar dokar anan ba dokar Allah ba tukuna, dokar da su 'yan demokuraɗiyyar suka sha dare suka tsara ta, sai a zo a zartar da ita sai su karya ta, kuma babu abin da zai biyo baya. Wannan yake tabbatar mana da cewa jama'a, ashe dukkan wani ta'arifi, dukkan wani definition, duk wata fassara da bayani da 'yan demokuraɗiyya suke ƙoƙarin su bayyana mana ga demokuraɗiyya,
amma aikinsu yana bayyana mana da kuma ainihin wato sirrin demokuraɗiyyar yana bayyana a cikin bayanansu da ayyukansu cewa akasin abin da suke bayyanawa ne. Don haka mu a fahimtar mu da mu'amalantar mu da kuma zamanmu da muke yi da waɗannan azzaluman 'yan demokuraɗiyya ya bayyana gare mu cewa ma'ana mafi sauƙi ga demokuraɗiyya ita ce mulkin kama karya da ake wa talakawan da aka fi ƙarfinsu, sannan a yi sama da faɗi a kan dukiyarsu, sannan kuma a yi zama na kashin dankali a kan ainihin wato kujerar mulki. Ma'ana babba ya turmushe ƙanana ya baza ɗuwaiwayen shi a kansu yadda ba a hangensu balle a ji ihunsu. Gaskiyar lamari wannan ita ce fassara ta haƙiƙa game da ainihin mulkin demokuraɗiyya. Sannan su ne mana ƙarya suna cewa dividends of democracy.